Hello, Chama, good afternoon. I don't go tomorrow over your way. Hello. Where can I get Lekifi Secondary School? Yeah, okay, this way. Yeah, what is it? Hello. Hey, kaga kofa da iPhone 15? Anya ba zuwa zan nemi wayo ba tunda ba gidaje ne dan kauye ne. Bako ne na lallaba shi in karbi ta hannunsa in bashi tawa. Kofa, Yan kifi kace zaka? Yes, yan kifi secondary school. Ka gane? Wannan wayan ne zai kai ka. You don't know why it's going on. Wannan wayan zai kai ka yan kifi. This one? Wannan wayan ne zai kai ka yan kifi. Ya mu wannan. Mu gbe walanji ka. Ka gane? Wannan Ko bengogo. Kawai in ka je yan kifi. Come now. This one they work. This one. Why this guy will collect case? Give me better phone. I know. You be mumu. You think say they wise? You are a mumu man. It's okay. Kuma jurun wa. Amma wannan gayan na kofa uwarsa na rike ba inda barawo kofa wa irin wannan. Ina.